Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barka da warhaka, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Mun ji cewa hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta dakatar da tallar masu magungunan gargajiya a cikin fina-finan series da muke kalla. Wannan hukunci ba wai ya shafi masu maganin gargajiya kaɗai ba, domin zai cutar da ita kanta hukumar Kano. Masana'antar fim sun dogara da wa'innan tallalluka domin ɗaukar nauyin fim, domin ba gwamnati ke ba su tallafi ba. Dukkanin su fafutuka suke yi su nemi kuɗin su domin su ɗauki nauyin fim ɗinsu. Ba sa hannun gwamnati a cikin ayyukan fina-finan su. Kawai sai a toshe musu ɗaya daga cikin hanyoyin da suke samun kuɗi, ko kuma a ci babbar hanya da suke samun kuɗi, domin kaso 90 a cikin ɗari na tallallukan fina-finan Hausa, kaso 90 cikin ɗari na masu magungunan gargajiya ne. Don haka wannan hukunci zai jefa masana'antar Kano cikin wahala. Ana zargin masu maganin gargajiya da ƙarya ko yaudara, ya kamata a samu ƙungiyar da za ta tabbatar da hancin maganin kafin a sa tallarsa. Ba wai a dakatar da su gaba ɗaya ba, muna buƙatar gyara ba cire tushe.